بسم الله الرحمن الرحيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أهل الكتاب من تامنه بقندر يوده إليك ومنهم من تامنه بدينار لا يوده إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wato yau shine ranar alhamis 7 ga watan uku shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi za mu ci gaba da tafsiri da muka saba yi a kowace ranar alhamis. Muna fata Allah shi ƙara mana nasara. Idan ba a manta ba, a darasin gaba malam Muhammad Sabi'u Dutsen ma ya yi matashin kai da wa min halil kitabi, wato manin ta manhu bi qintarin yuwaddihi ilaika, shine wa min ahlil kitabi man in ta manhu, kamar yadda shi alramma ya karanta zai ƙara karantawa. ومن أهل الكتاب من تأمنه بقندر يوده إليك ومنهم من تأمنه بدينار لا يوده إليك إلا ما دمت عليه قائما. saboda haka wannan aya tana bayani ne dangane da laisu sawa'a min ahalil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjudun, cewa ba a tattara mutane a yi masu kudin goro, akan samu mutanen kirki. To yanzu daga cikin ahalil kitabi Allah ce ba ɗaya suke ba, cikin su akwai na kwarai. To shine sai aka ɗauko kuma ɗabi'u da halaye irin nasu, aka ce wa min ahalil kitabi, daga cikin yahudu da nasara, mani in ta manhu, akwai wanda in ka amince mashi bikin tsarin da ɗimbin kuɗi masu yawa yu'addihi ilaika, zai baka su. Gashi yahudu ne ko nasara, amma da za ka ɗauko ajiyar kuɗi ka bashi masu ɗimbin yawa, to yana da amana, duk sadda ka tuntuɓa za ka same su. Yawwa an faɗi ƙinɗarin, wato ɗimbin kuɗi, domin duk wani abu mai daraja ana kimanta shi ne da adadin kuɗi. Tun da haggarin kuɗi ma zai iya maido su, to ina ga wani kaya kuma. Saboda haka duk wanda ya zama zai yi amana kuɗi, to don ka ɗauki ajiyar wani yadi ko wani ƙyaure ko wani fol ka ce mashi gashi ajiya, ai akwai sauƙin zai riƙe amana tun da har ya maido garin kuɗi. Ina fata an gane. Wa minhum, daga cikinsu kuma man in ta manhu, akwai wanda in ka amince mashi ba wai ƙinɗarin ba, bi dinarin, da ƙaramin kuɗi ma daidai da dinari ɗaya, la yu'addihi ilayka, bai iya maido maka su illa ma dumta alaihi qa'iman, sai ka zo da 'yan sanda. Shine illa ma dumta, sai ka dawwama alaihi akan shi qa'iman a tsaye, shine sai ka yi tsayawar daka, ka ce wallahi ban barin wurin nan sai ka ban kuɗi na, sai ta ya mutse, sai kowa ya ji. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil, sai suke cewa to ai wannan bugun hanci ne, dan ka bugi hancin jahili ka mai wayo, ai wannan babu laifi a cikin kalmar su kenan. Zalika bi annahum, domin qalu suna cewa laysa alaina fil ummiyina sabilun, babu wani hanyar laifi tsakanin jahilai da masu ilimi, saboda haka suna ganin cewa sun fi su wayo. Wannan aya tana nuna maka in kai amfani da wayewarka da fikirarka akan wani mutum da kake ganin shi bai waye ba ko bai san farashin kaya ba, ka cuce shi, to halin ka ɗaya da waɗannan mutanen. Wa yaquluna ala Allahi al-kaziba wa hum ya'lamun, suna gayawa Allah ƙarya alhali sun san ƙarya suke yi. Yace yaya
بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. Allah ce bale nafiyin isbatun shine man aufa bi ahadihi, duk wanda ya cika alkawarinsa wattaka ya ji tsoron Allah to fa inna Allah yuhibbul muttaqin, lalle Allah yana son masu jin tsoron Allah. To menene da aka ce man aufa bi ahadihi, wani alkawari ne? Dama can Allah ya gaya maka wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula, ya gaya maka wa aufu bi ahadillahi iza ahadtum wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila. Kenan duk sadda kai alkawari da mutum to wa qad ja'altumullaha alayhim kafilan yana nuna cewa kayi da mutum amma alkawarin nan kai da Allah ka yi shi, saboda Allah shine wakili dangane da alkawarin. Yace yaya إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم. ولا ينظر فككمنشي ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Allah ce innal ladhina yashtaruna bi ahadillahi wa aymanihim thamanan qalilan, duk waɗanda suka musanya alkawarinsu na Allah da ban gaskiyarsu don wani farashin wani abun duniya kaɗan. Me yasa Allah ya kira shi kaɗan? Wato ko da kuɗi tiriliyan 1000 ne an kira shi ƙalilan kaɗan, saboda sai ka bashi ko ya bakka. Shi yasa aka kira shi thamanan ƙalilan. To duk waɗanda suka sauya wannan alkawarin nasu, yaga da ya cika alkawari gare ya samu wani abun duniya, yaga zai iya canza magana akan wani abu na jin daɗin duniya, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ula'ika, duk masu irin wannan ɗabi'a la khalaqa lahum fil akhirati, ba su da wani rabo a ranar lahira. Wala yukallimuhumullahu, kuma Allah ba zai yi magana da su ba. Wala yanzuru ilaihim yawmal qiyama, kuma Allah ba zai saurare su ba, ko kallo ba su isa ba. Wala yuzakkihim, kuma ba zai tsarkake su ba. Yace walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Allah shi kare mu. Wa inna minhum لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. saboda haka mu saurari wannan aya da kyau. Allah ce wa inna lallai minhum, daga cikin su mutane, la fariqan, akwai waɗanda wasu al'umma ne yalwuna alsinatahum bil kitabi, suna juya halsunan su bil kitabi da littafi, shine da wani jawabi litahsibuhu min al kitabi, dan kai tsammanin shi bayanin a cikin littafi yake. Me yasa aka kawo alkitab aka kuma ƙara maimaita alkitab? Wa inna lallai minhum, daga cikin su la fariqan, akwai wasu al'umma yalwuna alsinatahum bil kitabi, suna juya halsunansu a cikin shi littafin Allah din. Ayace za a ja sai a yi wani bayani litahsibuhu min alkitabi, zai dan kai tsammanin shi bayani yana nan cikin wannan littafin na Allah, amma kuma wa ma huwa min alkitabi bai cikin littafin. Shi yasa dukkan alkitab din guda uku yazo da ma'arifa, wato al-ma'rifatu tadullu ala shay'in ma'rufin. Ba wai cikin wani littafin suke yin bayani sai kai tsammanin cikin Qur'ani bayani yake ba, a'a. Inda kamar cikin wani littafin suke bayani dan kai tsammani yana cikin Qur'ani, to zai zama alsinatahum bi kitabin, ba za a ce bil kitabi ba, sai ya zama yawa dan yayi tsammanin wa inna minhum la fariqan yaluna alsinatahum bi kitabin litahsibuhu min alkitabi, amma sai aka ce bil kitabi. Ayat ce zai ja ya buɗa cikin aya sai ya shigar da bayanin shi, sai ka kasa tantance ina ayat ta ƙare ina bayanin shi ya ɗora. Ina fata an gane, ina na Allah ina nashi. Wa yaquluna ala Allah, sai Allah ce wa ma huwa min indillahi, ba daga Allah bane. Wa yaquluna ala Allah al-kaziba, suna wa Allah ƙarya amma ba cikin rishin sani ba. Wahum ya'lamun, su kansu in kace to su gwada bayanin a aya babu shi. Ina fata an gane. Yace ma kana li bashar,
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوءة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to ana ƙara bayani ne kan wanda zai kawo wani bayani na ƙashin kanshi amma kuma sai ya ƙoƙarin gauraya shi da aye wanda shi bayanin da ya kawo da za a bi ƙur'anin kuma sai an samu ya rusa wasu ayoyin. Allah ce to ma kana li basharin bai yiwa bai kamata ga wani mutum an yi utiyahu Allahul kitaba don Allah ya bashi littafi ba wal hukuma don Allah ya bashi hukunci wan nubu'ata don Allah ya bashi annabci kenan ba kai emtin mutum ba ko da mutum manzo ne bai yiwa an bashi wannan daraja summa yaqula lin-nasi kunu ibadan li min dunillah sannan ya cewa mutane ku zama bayina koma bayan Allah kenan mi aya ke gwada maka ba da doka na mai bayi ne ba wanda zai ce a yi kaza a bar kaza sai in shi ke da bayi ya ce ai kaza matsayin ibada kar ai kaza a matsayin haram a yi kaza matsayin ibada kai da ka bada umarnin dole fa sai ka bada lada in ka ce kar ai kaza aka ƙi dole sai in an yi wannan abun da ka hana kana iya bada zunubi to shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce bai kamata ga mutum dan an bashi annabci ko wata daraja ya gaya wa mutane ku zama bayina koma bayan Allah ba walakin kunu rabbaniyina sai dai ya ce ku zama rabbaniyina wato mabiya dokokin da ka kawo musu daga wurin Allah daga arrabbu ne wato rabbu shine reno misali kamar yadda fir'auna ya gaya wa annabi Musa alam nurabbika fina ba mu rene ka ba nan cikinmu kaga rabbu yana nufin renon ne to sai dai ya ce kunu rabbaniyina sai dai ku zama almuhajirai shine waɗanda ake ba su tarbiyya bima kuntum ta'lamuna alkitaba saboda abinda kuke sani na littafi wa bima kuntum tadrusuna da abinda kuma kuke ta biyawa yau da kullum to allimuna alkitaba a wata qira'a shine koyar da shi littafin sai ya ce yaya ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا kaji gidan shida أيأمركم بالكفر بعد إذا أنتم مسلمون kaji qur'ani yace wala ya'murukum Allah bai umartaku an tattakhizul mala'ikata cewa ku riki mala'iku wan nabiyina da annabawa arbaban a matsayin iyayen giji Allah ba zai umarce ku haka ba kenan ba da doka sai mahalicci to dan Allah ya ba mutum annabci to kuma ba zai shar'anta ya ce to shi ya je ya rika baku doka ba ina fata an gane wannan ayoyin suna bayani karara ne kan cewa ba mai cewa a yi ko a bari a matsayin ibada sai Allah ɗin sai Allah mai girma ɗaukaka ce a ya amurkun bil kufri Allah ya umarce ku da kafirci ba da iza antum muslimuna bayan da ku musulmi ne kenan a ce wani manzo ya bada doka a shekahurci ne na fata an gane sai ya ce yaya وإذا كذا الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إسري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين Allah mai girma da ɗaukaka ce wa iz ka tuna a khazallahu misaqan nabiyina lokacin da Allah ya rike alƙawarin annabawa wato wannan tun daga annabin farko har izuwa kan annabi Isa wannan kafin a zo kan annabi Muhammad kenan ina fata an gane yace lama atainakum min kitabin idan muka zo maku da littafi wa hikimatin da basira shine hukunci da ke cikin wannan littafin ku san da sani sun maja'akum rasulun wani manzo zai zo daga baya shine annabi Muhammad in ya zo mi zai yi musaddiqul lima ma'akum zai gaskata abin da ke tare da ku zai yadda da attaura da injila zai ce ita ma gaskiya ne da fatai in ya zo la tu'minunna bihi za ku yadda da shi duk waɗanda kuka rayu tare da shi in ya zo za ku ba shi goyon baya wala tansurunnahu kuma za ku taimaka mashi shine la tu'minunna bihi za ku yadda da shi
wala tansurunnahu kuma za ku taimake shi qala sai shi Allah ce a aqarartum shin kun tabbatar wannan alƙawarin kun dauka wa akhadtum ala zalikum isri shine kun aza wannan nauyin akan kanku shine kun daukan makanku wannan nauyi qalu aqararna suka ce mun tabbatar qala sai Allah ce fashhadu tu ku sheda wa ana ma'akum minash shahidin ni ma ina mai shaidawa tare da ku wannan aya za ta shiga maka duhu ya za a yi ta hito hili sai kai tafi wa izina ta kanar jabala sai ka dauko cewa alƙawari ne aka yi da mutane su kansu na duniya kaf sannan kuma sannan sai aka waro su ma annabawa aka yi nasu alƙawarin da su wannan shine alimu zarra wato magana ce aka yi da dan adam tun kafin ya zo duniya ya yi rayuwa aka ɗauki wannan alƙawarin da shi kuma akwai abin da za ka tuno sai ka ce a'a to ya aka yi alƙawari da ni amma wannan alƙawarin ban san sadda aka yi shi ba sai Allah ya baka abun a cikin misali za ka zo duniya a haife ka zo kana da rai ga mahaifiyarka ga mahaifinka a yi taron suna gidanku duk danginku su zo a yi abinci a yanka rago kuma kana raye ba baka raye ba kuma idon ka biyu amma kuma wannan abin yanzu baka san sadda aka yi shi ba to ƙarya ne ba yi ba kenan an yi shi amma kai baka sani ba to daga nan har zuwa ka kai matsayin shekara ɗaya ko da mahaifinka da mahaifiyarka suka mutu bayan ka shekara guda duniya to wannan abin baka sani an yi shi kenan wannan ya nuna maka ana yin abu kana raye amma baka san an yi shi ba to sai dai akwai abin da ake ce ma tuni to shi yasa gaba ɗayan saƙon da ake aikowa na littafi shi yasa ake kiran shi tuni shi yasa aka ce wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'min ba sabon abu bane tunatarwa ne fa zakkir bil qur'ani wa zkur fil kitabi kaza kenan abin da ya zama tunatarwa an taba gaya maka shi to wannan Allah ya yi wannan da ɗan adam kwata-kwata wa izi a kaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim yace alastu bi rabbikum wannan Allah ya tara duk al'ummar da za su rayu bayan ƙasa ya tambaye su yace alastu bi rabbikum ba ni ne ubangijin ku ba qalu bala suka ce haka yake kaga da aka ce qalu fashhad nan da aka gaya ma shi wannan ƙala fashhadu saboda shi Allah ya gaya ma waɗannan annabawa ne su kuma wancan an gaya ma dukkan al'umma shine wa iz akaza rabbuka min bani adama min zuhurin zurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bale sai aka ce to shahidina mun shaida da wannan magana an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin kar aje ranar kiyama ku ce ba ku san an yi wannan ba to wancan alƙawarin da aka yi da al'umma shine nan aka yi da annabawa su ma an tara su aka ce to idan kun zo kun isar da sako akwai wani manzo zai zo daga ƙarshe shi kuma zai zo ne don gaskata abin da kuka koyar kenan an gaya ma mutanen duniya duk sadda wannan manzon ya zo su goya mashi baya ina fata an gane to don haka faman tawalla ba'da zalika faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun wannan alƙawari da aka yi faman tawalla ba'da zalika duk wanda ya juya baya bayan wannan fa'ula'ika humul fasiquna waɗannan su ne fasikai Allah shi kare mu yace yaya afa ghayra dinillahi tabghuna wa lahu aslama man bis samawati wal ardi dawan wa karha wa ilayhi turja'un Allah ci yanzu ku mutane afa ghayra dinillahi tabghuna yanzu wani addinin Allah kuke nema yanzu wani kuke so ya ce maku ku yi ko ku bari ya kafa maku doka bayan Allah wannan komawa baya ne wurinka domin yanzu idan ka nemo ɗan adam kana so ya baka doka ka yadda da ita kana mai da kanka baya ne shi ma ɗan adam ne kamata ya kai ƙwazo ka zama kamar shi ko ka hishi tunda yadda kake mutum haka yake mutum ina fata an gane tunda Allah ya ɗauko hatta annabawa ya ce annabawa da ni na aiko su duk daraja irin tasu to babu yadda za a yi su zo su baku doka to ina ga ɗan adam kuma yanzu wanda yanzu kake rayuwa da shi yanzu in ka cire duk littafin da ke duniya bayan ƙur'ani ba wanda wani annabi ya rubuta a duniya ba wanda wani sahabi ya rubuta babu wani wanda tabi'i ma ya rubuta duk faɗin duniya ba littafin to sai ka zo kuma wannan littafin shi ka riƙa kake faɗa da wanda ya riƙe ƙur'ani ka koma baya ka nemo mutum ɗan uwanka ka fifita shi da Allah saboda haka komawa baya ce wurinka
baka da bambanci da dan daudu dan daudu shine Allah ya ba daraja da namiji da mace wa ke babba ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i to shi sai ya kokari so yake ya zama mace da dai mace ce ma ta dagi take so ta zama namiji sai a ce ci gaba take nema to shi dan daudu fa so yake waye ya ruba sai dawo baya to kai ma yanzu abinda ciwon da ya same ka kenan sai dai mu ma fatan sauki kawai saboda tunda Allah ke baka doka kace ba ta Allah kake so ba mutum kake so ya baka wallahi koma baya kai ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa mace ce aka raba komi biyu aka bata rabi ita ba a son nata ma ya quality yanzu misali muryar namiji tsagawa aka biya da kasan wajen rabon gado dai da aka ce lizzakar mislu hazil unsayni idan za a raba gado in aka ba namiji 40,000 nawa za a ba mace 20,000 to haka murya ma tsagawa aka biyu aka bata rabi idan muryar ta kaurin ta namiji ta baci dan da kada za ta ce a shi haka dawo gwarza kenan aga an samu matsala sannan hatta ƙarhi ba a so mace ta yi ƙarhi an yi so a raba biyu a ba ta rabi idan mace ta yi ƙarhi shi ma wannan abu matsala ne an yi son kawai ko tsawa kai mata ta fashe da kuka shi za a yi da an turki aka ce to ya aka yi kaza kawai ta fashe da kuka wannan shine adonta dan in ta tunga ta ce to mi kake ni ka san matsala ce matsala ce kai saurara ka ji yanda namiji zai taurin jiki a taba shi a ji shi digirgir to ita mace ba a so ma a taba a ji tauri da kaji tauri to kayo zaɓin tumun dare sai neman gyaran Allah kawai kuma ban ce ma in ka je aura wai ka taba ka ji ba don kake zaɓen tumun dare na san kai munafuki ne kawai ka yanki diro ai akwai abin da dama sai an taba ake saye akwai abin da kuma ba ɗanɗana ake ba saye ake ai shahada kawai ka je abin da ta gani ta nuna kawai kaga kasuwa kaga huska ta ma shikenan to kawai gaibu sai abin da Allah a dogara ga Allah fatawakkal alal hayyil ladzi fatawakkal alal azizir rahim wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut ina fata an gane to shine nan Allah mai girma daukaka yake gaya maka afa ghayra dinillahi tabghuna yanzu wannan addinin Allah kuke nema walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan yanzu fawa Allah abinda ke cikin sammai da ƙasa duk sun sallama wa Allah ga abinda kai ka san yahi karhinka la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nasi halittar sammai da ƙasa ka san ko giya kasa ka san in kwatantawa ake wurin wuya halitta sama ta yi halitta ka wuya to ka tuna da sama da abin da ke cikinta da ƙasa tun ta ɗaya har ta bakwai da abin da ke ciki su sun sallama ma Allah sai yadda ya ce kai ne tsurut da kake rayuwa ciki baka sallama ba shi ne wai ilaihi turja'un ai mai rabon shan duka Allah ba da haƙuri ba ta raba faɗa Allah ce wai ilaihi turja'un zuwa gare shi za ku koma sai ya ce kulaman nami قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون yace kul ka gaya masu amanna billahi mun yi imani da Allah wama unzila alaina da abinda aka saukar mana wama unzila ala ibrahim da abinda aka saukar ga annabi ibrahim wa isma'ila da annabi isma'il wa ishaqa da annabi ishaqa wa yaqub da annabi yaqub wal asbadi da kuma jikokinsu wama utiyan nabiyuna da kuma wama utiyan musa wa isa da abinda aka ba annabi musa da isa sai ya ce wannabi'una min rabbihim da sauran duk abin da aka bawa annabawa kenan mutumin kwarai in ya ɗauko ta tun da ga farko direwa yake yi su kuma wasu sai suka ɗauko suka tsaya a hanya mu ɗauki yahudu su dukkan annabawa sun yarda da su amma da suka zo kan musa sai suka tsaya suka ce ba su yarda da annabi isa ba su kuma nasara da suka ɗauko
suka tadda Musa suka yadda suka zo ga annabi Isa suka yadda su kuma suka ce to daga nan ba za su ƙara gaba ba su yadda da annabi Muhammad ba. Su kuma musulmi da suka ɗauko tun daga kan annabi Adam suka zo kan Musa suka yadda, suka zo kan Isa suka yadda, suka zo kan annabi Muhammad suka yadda. Waye nemi a raba kai? Wanda ya rage wasu daga cikin annabawan Allah. Saboda haka duk sadda kaga an samu matsala wani ne ya bar tushe. Yanzu an san littafin da Allah ya aiko a ibada da shi kadai ne tal Qur'ani ne. To da za ku tsaya kan alƙur'ani ɗin ku yadda wanda ya zo ya ce to bayan ƙur'anin da Allah ya aiko akwai wani abu to shi ya nemi raba kai ba kai da ka tsaya ma ƙur'ani. Saboda komin abin shi ya san aƙidar ka ta hita shi daɗewa. Saboda annabi Muhammad da ƙur'ani ya rayu. Bayan ƙur'ani da wani littafi annabi Muhammad ya rayu babu. Kenan da kai da shi littafin waye riga. To duk wanda ya zo da kayan ƙari shi ya nemi a raba kai. Amma da yake doke mai baki ya yi gudu mana sai ya ce yaya ya ce wa mai yabtagi gaira lislami dinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Da suka ce la nufarriqu baina ahadin minhum ba mu raba daya daga cikin su manzanni wa nahnu lahu muslimun mu kuma masu miƙa wuya ne zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce to ku rike wa mai yabtagi gaira lislami dinan duk wanda ya nemi wani musulunci ya zame mashi addini, wani abu wanda ba musulunci ba ya zama shine addinin shi, to ko yayi falan yuqbala minhu ba za a ansa mashi ba. Kenan kaga kenan yanzu zaka iya yin wani addini wanda ba musulunci ba kuma ka yi jama'a kuma al'umma su ansa kuma ka mutu cikin shi. Matsalar ka ɗaya ce kawai Allah ce bai ansa. Ba ce akai ba ka iya yi ba kana iyawa mana. Kawai in kayin ne ba za a ansa ba. Yanzu da Allah ba hita haƙinka ba. Duk ƙungiyar da ka mutu kana yi Allah ya hita haƙinka ya ce in kai ma ban ansa. Yanzu ko notice aka baku aka ce kuɗi kala kaza daga rana kaza an daina ansarsu. Aka yi banin ɗinsu aka hito kawai aka sanar. Shin dan ka je sayayya da su bayan wannan lokacin in aka ƙi ansa ba hita haƙinka ba? An yi ta haƙinka. To nan ma ce aka duk wanda ya nemi wani abu wanda ba musulunci bai zama addini wurin shi ko yayi falan yuqbala minhu ba za a ansa mashi ba. To matsalar ɗaya ce shi in ka je da kuɗi aka ki ansa za a hana ka dawo gida shikenan ka dawo da abinka ka canza wata harkar ko ka nemi wasu kuɗin ko to shi matsalar can wa huwa fil akhirati min al khasirin ne. Bayan ba a ansa kuma ana nufin ya kaci ubanka ba za a anshi addini mu kuma baka cewa to shikenan da ba ansa ba mun tahiyata a'a nan duniya kake wannan rashin kunye. Ayin kaji ana kashe ni gida ne wa da kane ne suke faɗa sai kane ya bore ce kashe ni tunda baka so na ga ya madanki da nafin haka in abun ka bare ni wayo bane ake gariya kake dawa. To shine Allah mai girma daukaka ya ce wa huwa fil akhirati min al khasirin kaifa yahdillahu كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. wannan shi yake kowa hadari. Allah ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat. Ta yaya Allah zai shiryatar da mutanen da suka kafirta bayan imanin su kuma a zuciyarsu su kansu sun yadda manzon Allah gaskiya ne waja'ahumul bayyinat kuma ya zo masu da hujjoji karara kawai kangara ce ta sa suka kiyarda. Allah ce to wallahu la yahdil qawma zalimin. Allah ba ya shiryatar da mutane azzalumi. Kenan wanda bai fahimci gaskiya ba yayi sauki bisa ga fahimtar da shi kawai da ya gane zai yi aiki zai yadda. Amma wanda ya san gaskiya in ka fara jawo aye ma ya ida ya ma buga misali a fahimta to in ya kangare irin shi ne Allah ce bai shiryarwa. Fassarar wannan aya ce ta gaba da Allah ya ce wallahu la yahdil qaumaz zalimin. Inna Allaha la yahdil qaumaz zalimin. Akwai wallahu la yahdil qaumal kafirin. Inna Allaha la yahdil qaumal kafirin. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Inna Allaha la yahdil qaumal fasiqin. Da Allah ya ce bai shiryatar da mutane fasikai, bai shiryar da azzalumai, bai shiryar da kafirai. To idan ayan nan zahirinta haka yake nufi, to me yasa ake wa'azi? Ka kamata sai a bar wa'azin tunda Allah bai shiryatar da azzalumai, bai shiryatar da kafirai, bai shiryatar da fasikai. Kuma so nawa ana wa'azi kaga azzalumi ya bari.
so nawa ana wa'azi kaga kafiri ya musulunta, so nawa ana wa'azi kaga fasiki ya bari. To amma me yasa Allah ya ce bai shiryar da fasikai, bai shiryar da azzalumai? A'a, to ayan nan ba warware juna ta ba. Me ya faru? Wannan aya ce fassara abu. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat. Sai aka ce wallahu la yahdil qauman zalimin. Wato wanda ya san gaskiya ciki da bai ya kangare, to irin su ne Allah ya ce sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Allah ya ce daidai ne da kai masu wa'azi da kakkai masu, wasu ɗaya ubansu ɗaya ba za su yi imani ba. Don mi? Saboda sun riga sun san gaskiya, kawai kiyawa suka take sani. Ina fata an gane. Kenan Allah na shiryar da azzalumai, Allah na shiryar da fasikai, Allah na shiryar da kafirai, amma akwai wasu nau'in azzalumai, akwai wasu nau'in fasikai, akwai wasu nau'in kafirai da su ba za su samu wannan nasara ba. Ina fata an gane. Kenan wannan aya zahiri ce ba nassi ba. Ina fata an gane. Ta yaya أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. To ula'ikan nan da suwa ake waɗancan mutanen waɗanda ƙauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu annar rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat. Su ne ake magana, ula'ikan nan su ta gwada. Ismul ishara ne lil ba'idi ula'ika. Ina fata an gane. Sai Allah ce to ula'ika waɗancan mutanen jaza'uhum sakamakonsu anna alaihim la'anatallahi, tsinuwa Allah ta tabbata kansu, wal mala'ikati tsinuwan mala'iku ta tabbata kansu, wan nasu ajma'in tsinuwan mutane, wal mala'ikati tsinuwan mala'iku ta tabbata kansu, wan nasu ajma'in kuma dukkan mutanen kirki masu tsine musu. Kuma idan suka cikin wannan tsinuwai khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'adhabu wa la hum yunzarun. Allah ce khalidina fiha za su dawwama cikin wannan tsinuwai, domin ba za a shiryar da su ba. Shine matsalar da suka samu, wancan rishin ba za a shiryar da su ba. To shine khalidina fiha za su dawwama ne cikin tsinuwai, la yukhaffafu anhum al'adhabu kuma ba za a sassabta musu azaba ba, wala hum yunzarun kuma ba za a saurara musu ba. To amma duk da haka akwai wani kofa da Allah ya bari, sai kai din kana cikin irin waɗannan azzaluman, da kaji irin wannan wa'azin kasan gaskiya takewa kai, ba Allah ya ce ba zai shiryatar da azzalumai ba. To idan kai ba kangarare bane, sai kaji wannan gabai, kaji ire-irenka waɗannan mutanen Allah bai masu gafara kwata-kwata, Allah ba zai saurare su ba, sai ka ce to ni ba zan zama kau cikinsu ba. To kana da sauran wannan ƙohi tun da baka mutu ba. Ina fata an gane. Kangararen da ya ji gaskiya ya ƙi yadda, to ya kwaɗa cikin wannan komai. Shi yasa aka sa istisna'i bayan an gama. Wannan istisna'i idan ka ɗauke shi a matsayin fal istisna'u munqadi'un, sai ya zama munqadi ne. Illa ɗin nan su waɗancan Allah bai shiryar da su. Wa ake shiryarwa? Illa lazina tabu, sai waɗanda suka ji laihinsu suka riga suka yi imani, ba su zama irin waɗancan kangararrun ba. Sai ya zama illa ɗin nan istisna'in munqadi ne. In ya zama muttasili ne kuma, to zai zama waccan illa ɗin tana magana kan su ɗin kansu waɗanda Allah ya ce ba zai shiryar ba. In wani ya ji tsoro ya ce ban yadda in shiga ciki tun da na ji wannan ayi, to yana da sauran ƙofa. Ina fata an gane. Kenan wannan istisna'i yana iya zama munqadi, yana iya zama muttasili. Ina fata an gane. Sai Allah ce illa ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba min ba'di zalika, bayan wannan, wa aslahu suka gyara, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jinkai. Yace yaya innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma zadu kufran lam tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dallun. To anan kakkai tsammani idan ka ɗauki wannan istisna'i sai ka ɗauke shi a matsayin muttasili, cewa waɗancan mutanen, Allah sa a gane abin da nake nufi. Shi wannan muttasilin idan ka ɗauki mutanen a matsayin cewa waɗanda Allah ya ce ba zai shiryar ba ne a nan, sai Allah ya zo ya ce illa lazina tabo, sai dai in sun ji tsoro suka zo suka tuba suka gyara. To kaga in ka ɗauki aya haka kana iya cewa to waccan magana ma shi kenan an fasa ta kenan Allah zai iya ansa tuba su.
to dan a dawo ma da magane ka gane wannan magana tana nan sai aka ce innal ladzina kafaru ba'da imanihim lalle wannan magane duk waɗanda suka kafirta bayan imanin su sun mazdadu kufran sannan suka ƙara wani kafircin to ku sani lan tuqbala tawbatu ba za a anshi tubar su ba fa kenan ana gaya maka wancan magana da aka yi wa kakkai zaton wannan illal ladzina tabu ta wasa ta ne wa ulaika hum dallun domin irin waɗannan su batattu ne kwata ina fata an gane saboda haka har tara kakka tsallaka jallayi yace yaya innal ladhina kafaru wa matu wa hum kufarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau ibtada bi ulaika lahum adhabun alim wa ma lahum min nasirin. Ita kuma wannan aya in ka dauke shi matsayin munqadi ba muttasili ba ina fata an gane kenan in baka tuba ba har yanzu kana da sauran kofa shine innal ladzina kafaru waɗanda suka kafirta amma wa matu wa hum kufarun suka mutu suna kafare to sune falay yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban sune waɗanda ba za a anshi tuba su ba koda sun cike da ƙasa na zinari shine ma'anan falay yuqbala ba za a anshi mi ba min ahadihim ɗaya daga cikin su ba za a anshi mil'ul ardi zahaban wato cike da ƙasa na zinari mil'u dinnan la'amla anna ce halimta la'at yau mai kulli jahannama an gane to shine mil'ul ardi zahaban wato cike da ƙasar nan ta duniya kaf a ce duniyar nan a maida ta ita ce kofin sai a cika ta da zinari Allah ce wala wifta da be ko da mutumin ya nemi fansa ya ba da cike da duniya na zinari don a fanshe shi Allah ce ba za a ansa ba ina fata an gane ya ce ula'ika lahum azabun alim waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi Allah shi kare mu kuma wa lahum min nasirina kuri biyu wato ba su da waɗanda za su taimake su muna fata Allah shi taimake mu shine wa huwa khairun nasirina can ma kuri ne bambancin kurin in ya zama kuri biyu wannan bai da ma'arifa wancan yana da shi saboda haka in mutum ya ce kuri ɗaya to yana nufin maran ma'arifa shine wa malahum min nasirina kaga min nasirina babu ma'arifa wa huwa khairun nasirina sanulqi fi qulubil ladina kafaru ruba kaga khairun nasirina kuma an nasirina ne yana da ma'arifa idan ka ce biyu ka hada wancan da wannan in ka ce ɗaya kuma kana nufin maran ma'arifa ina fata an gane muna fata Allah shi kara mana nasara Allah ya yafe mana dukkanin kurakuran mu la ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu yaya sun rubuto tambayoyi to yayi sai da azumi to Allah shi kai mu ya azumi ya ga nan ya matso insha Allah Allah ya kara mana nasara Allah kuma shi nuna mana lokacin lafiya Allah kai mana afuwa ka yafe mana dukkanin kurakuran mu ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu Allah ka kara mana kuɗi ɗimbi tuli masu yawa masu albarka manya-manyan gidaje manya-manyan motoci manya-manyan makarantu da masallatai falla-fallan suturu aljanna ɗiba farko Allah ka yi mana mata masu kyau tsala-tsala masu imani rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar yaya menene yawa zo man sabi to kai man sabi yana da sanarwa